Wallahi umma, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi a cikin gidan nan. Amma kuka kike ko abba ne da keke? A'a, abba ai baya doka. Baba Mero ba ta sona. Shi kanshi mai nasara. Wallahi zaman haƙuri nake da shi. Gashi kuma ita Fauziya ta fito da asalin halinta. Kwana 7 babu sallah? Haba Salima. Tsoron Allah gaskiya. Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan bukatar ke nema ba? Kuka bana son tauraruwa ta dashe a cikin gidana. Me yasa kake son lalle sai ka aure ni? Ramlat, wannan shine babban burin mahaifina? Ramlat. Na'am. Lala ina son yi auren sirri. Ina son irin wannan girɗin. Yana burge ni. Na amince. Na shiga uku. An sace min kayan da kawata ta kawo min ajiya. Ki ji tsoron Allah Fauziya. Lala dakta. Waye ke mana sata a cikin gidan nan in baki ba? Ka san kana da arauniya a gida. Ya za ka ringa shigo da kuɗi haka? Wallahi baba, ko tsinke ban taɓa ɗauka a cikin gidan nan ba. Zan samu naira miliyan 1 in baka. Ana ki samu naira miliyan 1. Sata zai yi. Ai ni dama na san ba sona kake yi ba. In ba haka ba, me yasa mutum zai yi laifi sannan kuma ka goye da bayan shi? Wane ne Shattima wan? Wani abokina ne wallahi ya dame ni ya takura mu. Wai ni dan Allah me matan nan ta baka? Ta mallake mun kai. Ha'a. Wai me ake ta kiran ka an yi maka miss call ya kai 10 baka daga ba? Ka dauka mana. Shadimi ne ke kira ni. Kamar yadda take zaman aure, ni ma zaman aure nake. Zaman gidan nan sai ana hadawa da kisisina. Lalle irin naki sanadan kenan. Da irin naki karuwancin da makirci da kika iya. Me nasara? Shin kana cikin hankalinka kuwa? Sakar yan uwa. Mu gaskiya mun ba ne. Ke? Ya isa. Wannan cin kashin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe. Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka? Kada ki manta idan aka tarwatsa rayuwarta, rayuwar ƴaƴarta gaba ɗaya kaina zai dawo. Ba sai ki kada su watse ba? Kin ga in suka watse ma sai ki cika ranki babu babba kai. Ashe har yanzu baki canza. Wallahi. Dalla malama shi to. Babu tsoron wata doguwar magana ta kai gari. Saboda haka ba wanda isa ya wulakanta min ya. Ku zai kusa da dare. Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari. Na shiga uku. Kai da ma can a ukun kiki. Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina. Karbi nan. Zaki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin da. Zinatu tana tako kafarta cikin gidan kafin ta karasa ɗakinta. Ki watsa mata shi a fuskarta. Wallahi na tsani kurewar tsana. Shin kana cikin hankalinka kuwa? Ko mutuwa tana jin kunyar idan mahaifiya. Haka kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima. Gidana yayi kamar ba nawa.